يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 10 ga watan Ramadan, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1440, wanda ya daidai da 15 ga watan Mai, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, na da shekaru 2019. Allah maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja, da fatar Allah maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu, ya kuma karɓi ibadodinmu, ya gafarta muna dukkanin zunubanmu, ya kuma wassa a arzikinmu. Yau ma kamar jiya za mu fara da wasu 'yan tambayoyi. Mai tambaya na farin yana tambaya ne game da cewa yana halatta ya sa maɗiyarsa suna Salsabila. To amsar wannan tambayar alhamdulillah cewa yana halatta, domin wannan Salsabila ɗin wani marmaro ne daga cikin marimarin aljanna. Ainun tusamma, wani marmaro ne daga cikin marmaron aljanna ko kuma daga cikin marimarin aljanna wanda ake kira Salsabila. Sai dai akwai sunaye waɗanda suke haramun, waɗanda yawan mutane saboda rashin bincike za su riƙa ɗaukar ‘ya'yayensu suna sa musu ire-iren waɗannan sunayen. Akwai kuma sunaye waɗanda ba a cewa haramun ne a sa su, to sai dai sa waɗanda ba su ba shine mafifici. Ga sunaye nan birjik na 'yan mazan jiya, manyan mutane a cikin musulunci, sunayen manzanni da annabawa, shahidai, sahabbai, salihai da manya-manyan mazajen musulunci, ko kuma mu ce ma da manya-manyan matayen musulunci ko? To irin waɗannan sunayen suna da yawa. Shin mai zai sa mutum ya ƙi zaɓowa daga cikinsu, ko wasu sunaye masu ma'ana mai kyau a cikin Alƙur'ani ko a cikin sunnar annabi, sai mutum ya zaɓo. A lokacin Sayyidina Umar, wasu an haifar musu ɗa sai suka sa mishi suna Harik, gobara. Aiko ba a mai da sati ba sai da Allah ya kawo musu gobara. Umar ya ce ai suna linzami ne, in ka samu ɗanka mugun suna duk abin da ka samu shi wannan abin zai bi ku, ba shi ɗan kaɗai ba har da kai da kasa sunan don zai bi ku.
waɗanda aka sani da irin waɗannan sunayen sa sunaye barkatai mutanen jahiliya. Wani ya zo mu annabi sallallahu alaihi wasallam cikin tawaga, annabi ya nune shi ce, kai menene sunanka? Sai ce, sunana shaidanun. Shi iyayen shi duk cikin sunayen da a duniya ba su ga sunansa mai ba sai shaidan. Annabi ya ce, a'a, ba mu da shaidan cikin musulunci, daga yau sunanka Abdullahi. Wani ya zo annabi ya tambaye shi menene sunanka, ya ce suna ne Na'am. Na'am yana nan cikin Majma'uz Zawaid na Imamul Haythami, wai suna ne Na'am. Annabi ya ce ba sunanka Na'am ba, daga yau na cire shi na mayar da kai Abdullahi. Haka annabi ya yi ta canja ma mutane sunaye, daga sunaye marasa ma'ana zuwa ga sunaye masu ma'ana. Akwai wasu sunaye waɗanda sun yawa a cikin al'umma, ba don kada in tayar da tashin tashina ba da na lissafa su, waɗanda ba su da kewaye zan ana samu ‘ya'ya su, amma kuma duk inda aka taru sai ka ga ɗaya biyu uku da irin waɗannan sunayen. To amma kada ya zama wani tashin tashina. Abinda kurun zan ce, iyaye a duk lokacin da za a sanya ma ‘ya'yaye sunaye, to a riƙa bincike, a lalabi sunaye masu ma'ana masu kyau a sa. Haka ma duk wani aiki da ɗan adam zai aikata, to ya yi tambaya domin ya san hukuncin Allah a cikin wannan aikin. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Sai tambaya ta biyu wadda akan ta ne za mu tuƙe tambayoyin. Mace ce ke wannan tambayar. A takaice tana cewa ne tana zaune tare da kishiya. Cikin na ce maimakon ta ce kishiya ta ce abokiyar zama ko? To tana tare da abokiyar zamanta, sai wannan abokiyar zaman ta yi mata magani, ta shiga bokaye, ta yi mata asiri, ta kwace miji. To tana so ne ta ji, domin wasu daga cikin 'yan uwanta sun zo sun ce ita ma ta bi hanyar da wacce abokiyar zamanta ta tabbi, ta shiga dazuzzuka, a yanke bakin zakara, a turbuɗe jaki da rai, a aikata ire-iren waɗannan ayyukan. Sai ta ce musu haramun ne, domin ta ji a makarantar islamiyya ana cewa haramun ne. To amma sai suka ja mata aya alƙur'ani, idan aka yi maka wata uquba, mutum ya maka wata aika-aika, to karama gwargwadon yadda ya maka. Wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi ko? To tunda ya mata sihiri, to tarama da sihirin. Lalle ka wannan sai Imamul Mufassirin kenan. Lalle sun kai limamai wajen fassara Qur'ani. To subhanallah, babu shakka wannan fassara tasu fassara ce mummuna. Babu inda Allah ya taɓa horon mutum ya aikata sihiri, ko kuma in an yi mishi wani abu wanda ya saba ma Allah ya rama da sabon Allah. An yi sabo ɗaya, kai kuma sai ka zo ka ƙara sabo na biyu. Babu inda Allah ya taɓa cewa aikata haka. Magana ta gaskiya shine, da yawan lokuta mata sukan ɗauki cewa an yi musu sihiri idan suka ga cewa ba su samu shiga wurin mazaizansu ba. Ta yi ɗin an yi sihiri, domin akwai sihiri. Ta yi ma ba sihirin ne aka yi musu ba. Da yawan mata idan suna gidajen mazaizansu, sai wani abu na al'adar bahaushe ya riƙa ratsa jininsu, cewa mijinsu ba kowa ba ne ko ba komi ba ne. Ba a ma kwalliya, wannan wadda ake kira kwalliya, sai an tashi fita buki ko? Akwai atamfin ne exclusive da manya-manyan lesussuka waɗanda suna can ƙasa akwati sai za a fita buki.
a cikin gida za a sanya tufafi ga sunan wargaja. Mai gida ya dawo tun da can nesa ta ji kukan tsayawa mota, dama ta san kukan motar ko kuma kukan mashin ɗin shi. Ta duba ta ga ta nan wargaje, ta sha taba gari, ta ci dunya ga goro tana ci, ta ci wannan baki ya yi jagaja. Yana leƙuwa daga ita sai ɗan hincin zane haka na wata tsohuwar atamfa wadda an yi sauke tukunya da ita, ta ɗan samu aka ɗan tsantsame ta sake ɗaurawa kuma da ita za a tarban mai gida. Can sadda mai gida ya gane ta kan hanya ya ga ta burge shi yana son ya aure ta, kwalliya take yi, ta fito tsatsatsaf. To yanzu ko duk inda munin ta yake ta fitar da shi ga fili. Kaga Sheikh Abdul Qayyum na hudo kai cikin gida, ta bude baki tana dariya, mai gida ga baki cike da taba gari ga goro, an ci dunya, an ci tafasa, an ci menene. Kun ga yana da wahala yayi minti 15 cikin gidan bai sake fita ba. Don haka ba su kula da tsaftar jiki, ba su kula da tsaftar muhalli. Ya shiga ɗaki ya zauna, sai ga famfas na an cire ma yaro da kashi an kai gefen gadon shi an aji. Ya shiga ɗakin kamar inda dabbobi suka kwana, komiya ya mutsi, ba daɗin zama. Dole ya yi tunanin bari ya tashi ya fita waje, akwai majalisa kaza ya ji can a yi fira. Wanda wannan yana rage su wanda mazaje ke ma matayensu. Wani abu ma ƙari, gashi dai babu kwalliya, babu tsafta wurin zama, kuma abincin gashi nan ga kamatai, ba kyawun gani. Sadda yana zuwa wajen fira sai ki dage ki kawo mishi abinci mai kyau gabanin a ɗaura aure. Yana farin ciki yana cewa lalle ya dace da mata. Bai koma zuwa restaurant, bai koma zuwa hotel. Ana kawo ki kuma sai ya ga abin duk ya rikice miki, abin da ki sani na dafuwa abinci duk ya ƙare. Wallahi akwai mai gidan da saboda rashin tsaftan matar shi, yana cin abinci ana fira sai je na tsutsa wani abu cikin baki. Ya dai rasa gane menene, shin nama ne ko kashi ne ko menene. Yana fitarwa haka sai ga kyankyaso ne ga hannun shi. To don Allah, irin wannan matar akwai yadda za a yi ta samu shiga wajen mijinta? To akwai ire-iren waɗannan suna da yawa. So babu abinci na ƙwarai, babu kwalliya, babu tsaftar muhalli, kuma an lullube dukkanin wannan mugun abin da ɗan neman mummunan hali. Canda da tana budurwa tana yawo kan hanya tana biɗan mai nema, duk da iska ya buga wata sai ta yi ƙoƙarin ta durƙusa ta gaishe shi domin a ga tana da ladabi. Amma yanzu gashi an kawo ta ba ladabi, tsatsaye. In mijin ya yi magana ba ta kutsewa ta fahimta, za ta mai mishi da bakan magana. Duk maganar da ya faɗi ai bai ko rufe baki sai ta jefa mishi, sai da baya ta gano shi ba faɗa yake nema ba, a wata tambaya ce yayi ko wani abu ne yake so a gyara. So haka da yawan mataye. Don haka wata mata ta samu kanta cikin irin wannan yanayin. Yau da gobe mijin sai kuma restaurant yake cin abinci. In ya gama cin abinci restaurant sai wajen fira, bai dawowa sai 12:30 na dare. Yaya sai kwana, kowa ya kwana ya kwanta. In gari ya waye ana yin asuba ya fita. Ta kama kukan wannan abin. To sai ga shi can restaurant din cikin masu aiki Allah ya haɗa shi da ɗaya.
aka shirya magana aure, aka yi aure. Tana ta ɗan neman faɗa, azzalumi, maciyi amana, tsohon maciyi amana, kaza kara itace. Abin ban tsoro, wannan ashe ita ta taɓa zaman zawarci, ta san yadda zama aure yake, ta san daɗin aure, kuma ta san ciwon da ke cikin rashin aure. Da haka ta sai duk yadda za ta yi ta gyara wa miji. Idan mijin nan ya ba ta kuɗi na cefane, sai ta ɗebo nata sai ta haɗa. Ta fahimci abin da ya fi so, ta je ta sau nama, ta gyara, ta so kifi, ta so wannan. Ran girkinta tun 12 na rana sai Sheikh Abdulkarim ya ɗauki excuse daga ofis. Idan ya ɗauki excuse daga ofis sai ya dawo gida, ita kuma ran girkin waccan da ƙyar ta buga waya sai can wajen ƙarfe 5 na marici sannan ya shigo. Ta yi tashi ta koma gida, aka yi magana, aka yi sulhu, aka dawo. Amma babu yadda za a yi kwatanta so wanda yake ma wannan da wanda yake ma waccan. Waccan za ta kyale shi a duk lokacin da zai yi wanka, za ta ɗauki ruwa ta kai yauce, sai ta wanke yaucin, ta goge shi, ta sa turare, sa'annan sai ta kai mishi ruwa. Idan ya gama wanka ya fito, tana nan ta aza kujera bakin ƙofar toilet, ita za ta riƙo hannun shi, ta zo da shi ɗaki, ta shafa mai, ta goge shi, ta sa mai sutura irin wadda take so. Ya fito cikin mutane na ta ƙamshi. Waccan ko za ta je cikin rizabuwa, gwazam ta ɗiba ruwa, ta kai cikin yauce, duk da bokitin za a buge shi ƙasa wajen aji shi, ya je ya wanka. Ran nan da ta gadai, ta tabbata babu sarki sai Allah, kullum ƙara ci baya take yi, wannan tana ƙara samun shiga. Sai ta aje kujera bakin yauci, ta kai mai ruwa. Yana fitowa sai ta riƙo hannu ne, tana sa tawul, tana ɗan goge jiki, ta ce mutum, mu tafi dai tun da wacce iska karo ta ɓata ka. Ko tun da wacce iskan karuwa ta lalata shi, to mu tafi. So kun ga wani lokaci fa ba magani bane, sake ne. Wallahi sake ne da yawan lokuta. Sannan in ma maganin ne, akwai maganin. Idan ta yi sihiri, annabi bai ce ki sihiri ke ma kirama gwargwado da taimake ba, haka ake nufi ba. Waccan ayar 'yan uwanki ba su san fassararta ba. Ma'anar ayar daban, abinda suke azaki daban. Aya ba ta taɓa koron ɗan adam da yin shari ba. Abinda ake nufi a nan, idan kishiya ta yi miki, ko kuma wani ya maka wani asiri, wani sihiri, to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da magunguna daban-daban na walwala sihirin. Sai ki je ko kuma ka je ka yi waɗannan magungunan, ka walwala wannan sihirin ba tare da ka saba ma Allah ba. Akwai ma addu'o'i da in an riƙe su, mutum in ya yi sihiri ga banza. Akwai addu'a da ma in ka riƙe ta ba sihiri ba, duk da mutuwa a wannan yinin tsoronka take yi. Mutuwa ga ta nan, wallahi in ka karanta ta baka mutuwa cikin wannan yinin. Ba ni na faɗi ba, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi ya faɗi. Annabin da baya magana ta sarai, shi ya faɗi, duk da mutuwa wannan ranar ta yi ban kwana da kai. In ka karanta ta da dare bayan magariba har gari ya waye, kuma duk da mutuwa ba ta iya kusanto ka. So ga addu'o'i nan daban-daban waɗanda idan mutum ya karanta, Allah zai tsare shi daga sihiri. Me yasa ba za ki tsare su ba? Amma ba a ce kirama sihiri ba. Waccan ayar tana maganar idan mutum ya yi maka
wani rauni misali, to karama gudan kwashin daidai yadda aka yi mako kamar ya kasance ma kisasi ne. An fahimci wannan? Amma ba wai idan mutum ya maka sihiri kai ma ka je ka mishi sihiri ba. A'a, annabi bai taɓa horo da yin sihiri ba. Kuma mai sihiri Allah maɗaukakin sarki ya ce bai samun rabo, bai tsira, bai ce riba duk inda yake ko. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka mai wannan tambayar ta ji sai ta yi ƙoƙari ta kiyaye, kada ta biye ma wa'ance 'yan uwan nata. Ta riƙi addu'o'i na maganin sihiri, sa'an nan kuma ta riƙi hanyoyi na jawo hankalin miji, wanda ta waɗannan ne mijin zai ƙara sonta. Bugu da ƙari akwai kuma addu'o'in ma waɗanda mijin zai ƙara sonta. Duka annabi ya karantar da mu duk abin da muke buƙata na rayuwarmu, sai dai abin da mun ka jahilta, amma duka annabi ya karantar da mu. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Jiya muna cikin tafsirin aya ta 150 a suratul Baqara, wanda insha Allahu ta'ala a yau za mu ci gaba daidai inda muka kwan ajiya. Mun bayyana cewa alƙibla wajibin fuskantar alƙibla wajibi ne ga kowane musulmi duk inda ya sami kanshi cikin wannan duniya. Sannan Allah maɗaukakin sarki ya canza ma annabi wannan alƙibla domin kada Yahudawa su samu hujja wadda za su hujjance annabi da ita. Domin cikin attaura an karantar da cewa manzon ƙarshen zamani, cikamakin manzanni kuma shugaban manzanni ga baki ɗaya, idan ya zo daga farko zai dibi alƙibla ta Baitul Maqdis. Idan ya yi hijira daga garin shi na haihuwa ya dawo gari na farko da zai tabbatar da shari'a, to a cikin wannan garin za a juya mishi alƙibla daga alƙiblar Yahudu zuwa ga alƙiblar annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato ita ce Ka'aba. Lokacin da annabi ya yi hijira, Yahudawan Madina na nan sun zura ido, suna so su ga annabi ya ɗauki tsawon lokaci ba a canza mishi alƙibla ba. Idan har ya wuce lokacin da ya kamata a canza alƙiblar ba a canza ba, to za su yi ta ɗauko littafin attaura suna yawo ko'ina suna cewa manzon ƙarya ne. Domin ku wancan manzon da aka yi bayani a cikin attaura an ce za a canza mishi alƙibla, gashi ku wannan da kuke biya ba a canza mishi ba. Kaga anan za su samu hujja ko? To sai Allah ya canza wannan alƙiblar ya mayar da ita zuwa ɗakin Ka'aba. Ya yi haka ne li Allah ya kuna linnasi alaikum hujjatun, domin kada hujja ta kasance ga Yahudawa a kanku, yazan suna da hujja wadda za su iya hujjance ku da ita a cikin attaura. Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa illal ladzina zalamu minhum, sai fa wannan illa harafi ce ta istisna'i, wanda malamai suka yi maganganu game da wannan illa ɗin. Wasu su ce istisna'i ne muttasil, wasu kuma su ce istisna'i ne munqati. Kamar faɗar Allah maɗaukakin sarki, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa. Kun ga istisna'i ne munqati, saboda iblisa bai cikin jama'ar mala'iku ko? Shi aljani ne. Allah maɗaukin sarki ya ce kana min aljinni fa fasaka an amri rabbih. Kun ga shi iblis aljani ne, mala'iku aka hora da yin sujuda kuma. Kun ga misalin istisna'i wanda yake munqati. Dan shi na malamai suka ce wannan illa tana da ma'ana ta lakin, li'alla yakuna lin-nasi alaikum hujjatun ko? Sai aka ce illal ladzina zalamu,
ai lakin allazina zalamu kum lakin allazina zalamu minhum lan tanju min izaihim wa mahajjatihim wa mukhasamatihim, wato waɗannan da suka zamo azzalumai daga cikin malaman yahudu, cikin sun gane cewa kai manzon Allah ne, yana nan rubuta cikin attaura za a canza maka alƙibla, kuma an canza alƙiblar, wanda ta tabbatu gare su kai manzon Allah ne babu ko shakka, amma za su zalunci kawunansu su ƙi miƙa wuya, za su ci gaba da cuta maka duk da yake an canza maka alƙibla. Dama kullum in sun haɗu firan canza alƙibla suke yi, ai ku ƙyale shi, da zaran ba a canza alƙiblan nan ba aka kai lokaci kaza za mu fito ma duniya mu nuna mata ba manzon gaskiya ba ne. Ai canza alƙiblan nan ita ce hujjar da muke riƙe da ita. Suna cikin haka sai ga alƙibla an canza, ɓangaren su suka dawo suka ce wallahi to wannan dai ta tabbatu manzon Allah ne. To waɗanda suke azzalumai daga cikinsu su kan duk da wannan canjin da aka yi, Allah ya ce ya kai annabi sallallahu alaihi wasallam ba za ka kubuta daga cutarwarsu ba, kuma ba za ka kubuta daga jayayya da husuma wadda suke yi da kai ba. Za su ci gaba da jayayya da husuma kamar dai yadda suka saba. Wannan ba zai sa su ci burki ba, ba zai sa kuma su ɗanyi baya-baya ba, a'a kullum cutar da suke maka da cutarwa ƙaruwa za su riƙa yi. To sai Allah madaukin sarki ce fala takashawhum wakhshawni, duk cutarwar da za su yi maka, duk miyagun kalamomin da za su riƙa faɗi gari ka, fala takashawhum, kada ka ji tsoron su, wakhshawni, ka ji tsorona ni kadai. Ƙarƙashin wannan ne yake zama wajibi ga kowane musulmi ya ji tsoron Allah, yake zama haram ga kowane irin musulmi ya tsoraci wani abu wanda ba Allah ba. Domin duk wanda ya riƙe Allah ya zan bai tsoron kowa sai Allah, to wallahi a duniya ba mai imishi. Duk wa kawaye gari kana tsoron wani abu tare da Allah, kana jin kana tsoron Allah kuma kana tsoron wani, to Allah bai son a haɗa shi da kowa, sai ce ya bar ma wani. Ka je can kai ta tsoron wani, wallahi za ka wulaƙanta, za ka nakasa. Sai ka waye gari kana tsoron kowa kuma kana tsoron komi. Don haka musulmin farko babu wanda suke tsoro in ba Allah ba. Imamu ahli sunna wal jama'a as-sabiru tahta al-mihna ya zo da hadisi a littafin shi na al-musnad, hadisi na 14341. Imamul Bukhari ya zo da shi a littafin shi na Sahih, hadisi na 4434, da hadisi na 2910, da 2913, da 4135, da 4136. Imamu Muslim a Sahih hadisi na 483, Ibn Hibban a Sahih hadisi na 2883, haka ma Abu Ya'la ya zo da shi a cikin Musnad, hadisi na 1778, daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari. Jabir yake ba da labari, annahu gaza ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam qibala najdin, cewa yayi wani yaƙi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam a ɓangaren ƙasar Najadu. Falamma ƙafala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ƙafala ma'ahum, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo ya jiyo daga yaƙin, sahabbai gabaki ɗaya suka ya jiyo tare da su. fa'adarakathumul qa'ila fi wadin kasiril idah, suna dawowa kan hanya sai baccin rana, domin larabawa suna da al'ada ta baccin rana wanda musulunci ya riskar da su kan wannan al'adar kuma ya tabbatar da su. Suna yin ƙailula
baccin rana. Shi na yace fa adrakathumul qa'ila, sai lokacin baccin rana ya riske su fi wadin a cikin wani rafi kasiril idha mai yawan itacen kaya. Fa nazala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya sauka a cikin wannan rafin. Mutane ma suka sauka tare da annabi. Wa tafarraqa an-nasu fil idha, mutane suka rarrabu a cikin itacen kaya. Kowa zai ci ya samu wani ice na kaya ya share gurin ya kakkabi ya kwanta ya dan huta, domin suna tafi cikin rana. Gashi wasunsu ma kafafuwansu daddaure da ragga suke, ba su da takalman sawa, sun daura kafafuwansu ne da ragga. Sun fita jihadi tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, in ma a kashe su can su yi shahada, in su dawo su riski iyalinsu, ko ba mamaki su riski iyalinsu tare da raununuka masu yawa. Don haka mutane suka wawwatsu zuwa ga waɗannan itacen na ƙaya, yastazilluna bishajari, suna anifin labewa, suna samun inuwa ga waɗannan itacen domin su sha inuwar waɗannan itace. Icen ƙaya na da wata inuwa abin bukata, sannan gashi waɗannan ƙasashen sun fi mu zafi, suna cikin hot desert climate wanda sun fi mu tsananin zafi, babu ruwa, ga yashi mai tsananin zafi, babu wasu itace face itacen ƙaya. Jefi-jefi ne za ka ga wata itaciya wadda take da wasu kunnuwa abin kirki. To mutane suka sauka. Wannan zala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta hata samuratin, sai manzo Allah ya sauka ƙarƙashi wata ƙatuwar itaciya. Fa'allaka biha saifahu, ya rataye takobi ne ga wannan itaciyar. Jabir bin Abdullahi ya ce wa nimna naumatan, sai muka yi bacci, isasshen bacci. Ya ce fa'iza rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya da'una, sai ga shi ko mun ji manzo Allah na ta kiran yana ya ku sahabbaina, ku zo ku zo ku zo. Daga jin kiran manzon Allah kowa ya zabura. Faji'inahu, muka je mishi. Wa iza indahu a'rabiyun, muna zuwa sai muka yi kicibis da wani baƙauye gun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faƙalar rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna haza iktarata alayya saifi wa ana na'im. Ya ce kun ga wannan lalle ya zare takobina, alhali nan ina kwance ina bacci. Ya sulalo ya zo inda na rataye takobin sai ya zage shi. Yana zage shi fastai kastu sai na farka, wa huwa fi yadihi salta, alhalin takobi yana cikin anufin hannun shi, yana wanda an ka zage daga kwabi ne. Gashi ya zara takobin ya yi tsaye gaban manzon Allah. Don haka balarabe yana gani yanzu da ya kashe manzon Allah an huta. Wannan ba kawai yana ganin da ya kashe manzon Allah shi ke na an huta. Faƙalali man yamna uka minni, sai dibi manzon Allah ga shi riƙe da takobi, ya zare takobi, takobi na ta walƙiya. Ya ce wa yake iya kare ka daga gare ni? Ya ce ma annabi tambayar ka nake yanzu, wa zai iya kare ka daga gare ni? Yana ji shi kenan fa yanzu kan ya kammala aiki. Idan ya je faɗa ma al'umma shi ya kashe annabi, za a ba shi ƙarin girma, ba mamaki a mai shugaban kwamandodin yaƙi ko? Annabi ya ce ƙultu lahu Allah, sai na ce mishi Allah shi zai iya kare ni. Sai jikin wannan mutumin ya yi sanyi. Ya sake ambata, ya ce man yamna uka min nishin wake kawa zai iya kare ka daga gare ni. Annabi ya ƙara ce mishi Allah, sai ji jiki ya fara shokin. Nan take jikin shi ya ɗaurawa. Ya sake ambatawa na uku man yamna uka minni, annabi ya ce mishi Allah.
kaga yan kai ne sai ka fara kuka ko kana wayo Allah na tuba a yafe mini, amma shi annabi bai tsoron kowa wallahi sai Allah. Don haka yace Allah kadai ke iya kare. Yana fadin na uku sai jiki wannan bakawan ya dorawa sai takobin ya fadi, fasaqata sayfu min yadihi, takobin ya fadi daga hannun shi. Fa aqada rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama sayfa, sai manzo Allah ya riki takobin. Faƙala ya ce man yamna uka minni, ya ce to kai ko yanzu wa zai iya kare ka daga gare ni? ɗazu takobi na hannun shi ko? To yanzu ya faɗi takobi na hannun manzon Allah. Ya ce ma manzon Allah wa zai iya kare ka daga gare ni? Manzon Allah ya ce mishi Allah. To yanzu manzon Allah ya ce ma wannan balaraben, wannan baƙauyen, ya ce mishi to yanzu kai wa ke iya kare ka daga gare ni? bai tare da Allah. Sai fara wasu 'yan koke-koke, faƙali ce kun khairar akizin, ka zama mafi alkhairin masu ramuwa, don Allah kada ka sari ni kuma zan ɗaukan maka wani alƙawali. Annabi ce to abinda nake so ka yi in kyale ka, ka shaida babu macancancin bauta da gaskiya sai Allah. Wannan baƙawan ya ji cewa kai wannan kalmar ai ba ta iya fitowa ga bakina, domin munafukai tun gabanin annabi ya iso ga gari har za su kai ga wannan garin su ta zage annabi, suna taɓa ne miyagun kalmomi kan annabi. Ko da annabi ke kai ga wannan garin, tuni mutanen garin suna ƙin shi. Don haka yana dibi yadda al'umma take ƙin annabi, a ce wai yayi imani da annabi, ina ƙala ce la, ya ce wallahi ba zai iya ba, wannan kalmar ta shahada da kake son yi ba zan iya ba, sai dai walakin ni uahiduka, zan ɗauka maka alƙawali Allah uqatilaka, cewa ba zan taɓa yaƙarka ba, wala akuna ma'a qaumin yuqatilunaka, ko ba zan taɓa zama tare da mutanen da suke yaƙarka ba. Da yake shi annabi ba so yake a riƙa zubar da jini ne ba. Mutum ya zara takobi yana batun kashe ka, Allah ya ƙwato takobin ya mayar ga hannunka, sai kaka yana da wahala baka kashe shi ba, yana da wahala baka kashe shi ba. To amma shi annabi ba haka yake ba. Annabi mutum ne mai tsananin taushin zuciya. Mutanen da suka yi ta jifar annabi ga kafafuwa, suka jinintar da kafafuwa annabi, da Allah ya aiko mala'ikin duwar watsu, aka ce ya kori mala'ikin a ɗauki manya-manyan duwar watsun nan da waɗannan ƙasashen, a kife ma waɗannan mutanen su mutu su halaka ga baki ɗaya. Mai annabi ya ce? Annabi ya ce ya Allah, ina roƙon a yi musu rangwame, ba mamaki idan su ba su yi musulunci ba, cikin tsatsonsu nan gaba za a samu waɗanda za su yi musulunci. Annabi na faɗin haka duk da mala'ika Jibril da ke gurin, abin ya ba shi mamaki. Shi da yake mala'iki ma ba zai iya wannan ba, da shi ne da zai ce a ɗauki duwar watsun duka a kwankwace su, a halakar da su. Amma ga annabi na cewa a'a a yi musu rangwame, bancin su yi mishi walaƙanci, sun jajjefe shi, sun fitar da jinin shi. Mu dubi darajar jinin manzon Allah a gurin Allah. Amma kuma annabi abin da yake faɗi a yi musu rangwame, nan take mala'ika Jibril yake cewa laqad sadaqa allazi sammaka ra'ufur rahima, tabbas Allah nan da ya sanya maka da suna ra'ufun, mai rangwame, rahimun mai tausayi, yayi gaskiya. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim. Don haka wannan ba ƙauyen yana faɗin haka, shi annabi ba so yake a zubar da jini ba. Fakalla sabilahu, sai manzo Allah ya ce to wuce na kyale ka, ka wuce na kyale ka. Mutumin ya wuce yana mamaki, shin wai annabi Muhammad wani irin mutum ne? Wallahi mamaki yake yi. Fa'ata ashabahu, sai zuma yan uwan shi
sojojin da ke yakar annabi. Faƙala ya ce musu, kai ku saurara, wallahi ji'itukum min indi khairin nasi, wallahi na zo muku ne daga wurin mafi alkhairin mutane. Kadibi inda maki ke baka shaida cewa kai ne mafi alkhairin mutane, la haula wala quwwata illa billah. Kun ga anan yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yake ko? Annabi bai tsoron kowa sai Allah. Haka ma irin wannan ya taba faruwa ga Sa'id bin al-Musayyib, ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai waɗanda ma wasu ke ganin cikin al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam da an ɗebe sahabbai babu kamar Sa'idu. Wasu na ganin a'a, akwai Uwaisul Qarni, daga Uwaisu sai Sa'id. To ala ayyi halin dai Sa'idu yana daga cikin manyan mutane cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wata rana wani babban basaraki ya shigo garin Madina. Yana shigowa, yana da ƙa'ida, idan ya zo kowane babban malami da duk wani babban mutum sai ya zo ya gaishe shi. Nan take ko manya-manyan malamai suka je suka gaishe shi. Sa'id bin al-Musayyib ya zaman shi bai je ba. Ya duba cikin mutane ya ce, ina Sa'idu dan Musayyib? Aka duba haka aka ce lalle ko bai zo ba. Ya ce, to me Sa'idu ke nufi? Yana nufin ya fi ƙarfin ya zo ne? Ya ce, aje a zo min da shi, zan sa a sare wuya ne nan bagiri na wannan, aje a zo da Sa'idu domin a sare wuyan shi. Daga nan wani babban malami daga cikin jikokin Ali bin Abi Talib ya ruga ya cimma Sa'idu a cikin masallaci. Ya ce, ya Sa'idu, ka gudu ka bar gari, domin fa ka ji abin da ke faruwa. Sa'idu ya ce, wallahi ba zan je ko'ina ba. Ya ce, ka gudu fa zai sa a kashe ka. Ya ce, wallahi ban tsoron kowa sai Allah, don haka ba zan je ko'ina ba. Ya ce, to ka canja masallaci, ka koma masallaci kaza, domin dai wannan masallacin an riga an san nan kake, an san ma inda kake zama a cikin wannan masallacin. Da an aiko da waɗannan ƙartin to za su kama ka, za su ji da kai a kashe ka ne. Ya ce, idan na je wannan masallacin, ya ce ka je gida ka ɓuya. Ya ce, idan na je gida na ɓoya, idan aka yi kiran sallah ba, ya zan yi da kiran sallah? Ba a taɓa kiran sallah Sa'idu bai zo aka yi sallah tare da shi ba. Don haka ya za a yi ya koma gida ya ɓoye. Ya ce, to je masallaci wuri kaza wuri kaza. Ya ce, kai. Ya ce, wallahi ba zan je ko ina ba. Ya ce, don me? Ya ce, don ina da Allah. Sa'idu ya daga hannu ya roƙi Allah, sai gashi sarki an mantar da shi kwata-kwata. Bayan da aka aika su kama shi, su ma an mantar da su. Ya ci gaba da zama wannan gudun. Ai da aka ɗauki lokaci bayan sarkin ya bar garin ya yi tafiya mai tsawo, sannan ya tuna. Ya ce, lalle ku ga Sa'idu. Ya ce, amma kuma Sa'idu kam lalle na tare da Allah. Sa'idu bin Jubair tabi'i ne, kamar yadda yake cikin Siru A'lamin Nubala. Hajjaju bin Yusuf as-Saqafi, wani azzalumin basaraki da aka yi, mai yawan kisan mutane, ya kashi sahabbai, ya kashi tabi'ai. Mutum ne mai sha'awar ya ga jine ne suna zuba. Sarki ne azzalumi. Shi yasa a nemo Sa'id bin Jubair. Sa'id bin Jubair ya cikin daji, aka samu wasu bayi, aka aika aka ce wanda duk ya zo da Sa'idu da rai ko kuma mace, to an yanta shi. Don haka bayi suka fantsama a cikin daji, ana ta yawon neman Sa'idu. Yana can cikin daji shi kuma sallah kawai yake yi. Daman rayuwar annabi sallallahu alaihi wasallam
babu abinda annabi ke so, babu abinda annabi ke jin daɗi duniya tamkar sallah. Annabi ya ce ju'ilat qurratu aini fi salati, an sanya jin daɗin rayuwata, an sanya sanyi idona a cikin sallah. Don haka da ka lalabi annabi baka ganshi cikin sahabbai ba, wallahi idan ka je zaka tarar da shi ne yana ta sallah. Sannan idan al'amari ya rikice ga annabawa, al'adarsu ita ce su koma su yi ta sallah. Don haka Sa'idu tana ta sallah cikin daji. Bayin nan suka samu labari cewa yana daji kaza, suka kama hanya, suka cimma wani ɗan ɗaki bakin farko-farkon dajin, tun ba a yi zurfi sosai cikin dajin ba. Sai suka samu wani malami, suka tambaye shi, ya ce lalle ku ya ga wani ya wuce nan, ga alama shi ne ake nema, amma idan suka taka ba da jimawa ba za su haɗu da shi. Suka yi ta tafiya har marice ya yi, sa'an nan suka cimma Sa'idu yana sallah. Bayan ya sallame sallah, suka riƙo shi, suka ce yau za mu kai ka wajen shugaba, kuma za ka ɗanɗane kuɗarka. Suka riƙo shi, suka tafi da shi, suna kawowa bakin ɗakin wannan mai ibadar, wannan malamin wanda ya nuna musu hanya. Duhu na fara sauka, gabanin su ida fita cikin wannan dajin, babu shakka sai dare ya tsala. Malamin na ganin su haka sai ce ku rugo ku shigo, wannan dajin akwai dabbobin dawa daban-daban, ba za ku fita wannan dajin ba sai sun kashe ku gabaki daya. Don haka ku rugo ku shigo in rufi, idan gari ya waye sai ku wuce da shi domin kada ku halaka. Nan take jikinsu ya ɗau rawa, suka ce masa Ido rugo mu ji. Ya ce mu je ina? Mu shiga kada dabbobi su cinye mu. Ya ce a ni ai ban tsoron kowa sai Allah. Ku shiga dai ku da kuke tsoro, ni ina nan gurin. Suka yi juyin duniya da shi ya kiya, suka shiga, ya miƙe yana ta sallah har gari ya waye. Sa'idu sallah yake yi. Ko da gari ya waye suka buɗe gambu suka fito, ko da suka duba sai suka ga dabbobin dawa nan sun fi ɗari, ga suka kwance sun mutu, ga damisa can ta mutu, ga wannan dabba, ga kura can ta mutu, ga mi dabbobin da suka zo cutar da Sa'idu. Ko da suka duba sai suka ga wani katon zaki, wallahi wannan zakin kwance yake yana ta kuka, Sa'idu na sallah yana karatun Qur'ani. Sa'idu karatun Qur'ani yake, zaki kuma kuka yake yi. Allah ya turo wannan zakin ne domin ya yi gadin Sa'idu. Zaki ya yi gadi, bayan sun fito jiki na rawa suna batun su koma da gudu, sai zakin ya kirkide bindin shi ya juya ya wuce abin shi. Allah ya tsara bawan shi. Sa'idu ya ce to ku zo mu ci gaba da tafiya. Suka ce ina? Zuwa wajen sarki wanda ya aiko. Suka ce wallahi ba za mu kai mutumin kirki irin ka wajen kowa a kashe shi ba. Ya ce wallahi sai kun kai ni, domin ni na gaji da zaman wannan duniyar, ina so in koma wurin Ubangiji na. Ya yi musu rantsuwa, sun kansu suna kuka, suka rika Sa'adu suka je da shi haccan, suka kai Sa'idu. Wannan azalumin basarake yasa aka kira wanda shi yake sare wuyoyin mutane. Sa'idu na da dama idan ya roƙi Allah, Allah ba zai bari a kashe shi ba, amma Sa'idu duniya ba komai bace gare shi. Don haka ya ce ya Allah, na zaɓi komawa zuwa gare ka bisa ga rayuwa a cikin wannan ƙasƙantacciyar duniya. Aka zauna aka sare wayan Sa'idu. La haula wala quwwata illa billah, la haula wala quwwata illa billah. Wannan yana cikin siyaru a'lamin nubala na Al-Hafiz Az-Zahabi. Haka ma akwai wata mata wadda aka zalunta
manyan gari sun zalunce ta kuma an kawo ta ƙara wajen mutakabbirin sarki azzalumi. ka misalta misali kila mace tana da ɗiya a zo a kama ɗiyarta a yi mata fyaɗe, bayan an gama fyaɗe kuma sai a ɗauka a kai ƙara wajen sarki a ce ga wata yarinya nan ta yi ma wani fyaɗe. azzalumin sarki ya sa a kira uwar ya ce a je a kashe ta. kun ga irin wannan uwar tana cikin tashin hankali ko? ya ce amara ahadu zalimin almutakabbiri na atba'ahu, wani azzalumin mutakabbirin sarki ya hore mabiyan shi da ce biktiyadi imra'atin mazlumatin wal qabdi alaiha, a kama wata mata wadda take mazaluma wadda an ka zalunta a ɗan mita, sa'an nan a tafi da ita a ja ta gire-gire a je da ita. ga kowa tsaye, wannan sarkin idan kana gaban shi ko shida ba ka sanyi saboda yadda ake tsoron shi, amma faƙalar lahu ittaqillaha sai ta ce mai ka ji tsoron Allah. da haka kowa ya waiwayo, ba su san wannan macen tana daga cikin salihan mata ba waɗanda babu su tsoron kowa sai Allah. wallahi babu wanda take tsoro sai Allah. don haka ta ce mishi ittaqillah, kalmar da ba a taba faɗa mishi ba, sai kamar bai ji ta ba. falam yaltafit ilaiha, bai waiwayo ta ba kwata-kwata. wa inna ma amara bistimrari jarriha, abin sani kawai ya ce kawai a ci gaba da janta, ana janta gire-gire ana tafiya da ita. falam tazal tanashiduhu Allah, bata gushe ba tana ta gama shi da Allah, an ya turuka ya rabu da ita, wa yattaqillaha fiha, ya ji tsoron Allah cikin al'amarinta. wa huwa ya'muru bi jarriha, shi ko fa bai mai da hankali gare ta ba, kawai horo yake a ci gaba da tafiya da ita, a ci gaba da tafiya da ita, a ja ta giri-giri. falamma ya isat min nafsiha, lokacin da fa ta ɗebe tsammani ga kanta, ta tabbatar da cewa mutumin nan fa ba zai rabu da ni ba, zai sa a kashe ni ne. to aiko shi yana jin cewa shi babba ne, to tana da wanda ya fi kowa girma, tana da wanda ya fi kowa girma, wanda gare ta shi ya halicci sama, shi ya halicci ƙasa, shi ya halicci rana, shi ya halicci wata. don haka rafa'at ra'asaha ila sama, sai ta daga kanta zuwa ga sama, sun maƙalat, sannan sai ta ce, sai ta karanta wata aya daga cikin ayoyin ƙur'ani, ayar da duk wani azzalumi ya so ya zalunce ka, kana da wannan ayar wallahi Allah zai yi maganin shi. aya ce daga cikin ayoyin ƙur'ani. ta karanta wannan ayar ta ce, Allahumma in kana hazar rajul yuzlimuni fakuzhu, ya Allah in wannan mutumin dai zalunta ta ne yake yi, yana cin haƙƙina, ya Allah ka kama shi. wallahi nan take rufe bakinta sai aka ga wannan sarkin ya ƙame, ya bushe kamar busasshen katako, ya faɗi. mutane suka rugu, aka shiga sha'anin ɗaukar gawan shi, wansarafat salima, ita kan ta juya lafiya lau ta koma gida. ga annabi Ibrahim wanda za mu zo gobe insha Allahu ta'ala, za mu ji shi ma yadda ya yi. wannan na nuna maka kada ka ji tsoron kowa a duniya, ka ji tsoron Allah shi kadai, wahdahu la sharika la. don haka fala takashawhum, kada ka ji tsoron wani, wakhshawni, ka ji tsoro na ni kadai, in ji Allah. malamai suka ce wannan hani ne na haramci, fala takashawhum. wakhshawni horo kuma horo ne na wajabci, wanda duk ke jin tsoron wani tare da Allah wallahi ya tabi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. tun ɗazu ana ta gwada mini lokaci, insha Allahu ta'ala sai zuwa gobe za mu ɗora daga inda muka kwana a yau.
da fatar Allah maɗaukakin sarki ya muna gafara abin da muka faɗa bisa ga kuskure, ya ba mu ladar abin da muka faɗa daidai, ya ba mu ikon yin aiki da daidai, ya shafe kuskure a cikin zukatanmu, ya ganar da mu gyara, ya ba mu ikon gyaran. Ya Allah, don girman alƙur'aninka, ya Allah, don girman zatinka, mu ‘yan uwanmu da ke Zamfara da sauran gurare a cikin duniya waɗanda suke cikin tashin hankali, ya Allah ka fitar da su, ya Allah ka kawo musu ɗauki. Mu da ba mu shiga cikin irin wannan yanayin ba, ya Allah ka tsare mu, ya Allah ka karɓi azuminmu, ya Allah ka karɓi sallolinmu, ya Allah ka karɓi ibadodinmu, ya Allah ka biya muna buƙatocinmu na alkhairi, ya Allah ka biya muna buƙatocinmu na alkhairi. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah ka gafarta muna. Mara lafiya mu da ke asibiti, ya Allah ka ba su lafiya, ya Allah ka ba su lafiya, ya Allah ka ba su lafiya. Allah ka saukan muna arziki mai amfani, ya Allah ka saukan muna arziki mai amfani, ka ba mu ilimi mai amfani, ka ba mu ikon bauta maka. Idan mutuwar mu ta zo kuma, ya Allah ka samu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.